الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم مي تم بابا با أدم بموتا جدانا وكتهيك هيك فارا وما بيولي ما أخوك أموك سونانا نيني زوما نبلا شاقاري نالتن شوه كديدي نفر فيسا كاوه دي فروبا وقود أي شنكاري nasani gwamnati mai yanci na emir dan sado ɗan kuduba to yanzu ga mu motar da ake kwadi motar da ake kwadi ta alhaji hayya gani ga ɗan damben nan sannan ga damben da za a fara yi min salaka dogon dallaji su za su fara yi ɗan sun ka gama zan jawo muku mahaukata waɗanda kuma duk aka ji da su ga zazu ga yayyan tarasa su ko su koma su Allah sai in zo ha gama sai wannan da sun ka taho da motar su wanda za a yi musu dambe na gwamnati Kebbi mahabun alkansala mahabun manja ba a hidda kowa su za su buga wannan mota ba a cin amana su su za su yi damben motar nan wanda ya buge ya doke mota wanda an ka buge shi ya hankuri don haka ga waɗanda na kawo mota ga kowa ga ɗan dambe alhamdulillahi na gode ma Allah daga ni in zan yi abu ba ni ƙarya na guda muku damben da za a fara yi min sannan ga damben da za a yi ya hayyanta rasa zazu na alhaji tanko zazu sannan ga ya hayyanta rasa sannan su din sun kai uwar waci sun kai uwar waci sai mu mai shesu gehe waɗannan da na taho da motar su su alhaji ya hayya damben motar da za a wa gwamnati Kebbi damben motar nan da za a wa gwamnati Kebbi ba yin mutum ne ba yin Allah ne ko gidan alzuma za a yi ne don ni abgurma da na ainihi kuma ni buga ba gurma da kuma ƙarhi na ga gurma da ƙarerar da nake ban taɓa wa gurma da kissa ba ban taɓa wa gurma da guna duk inda za ana duniya ni ga kai ɗan damben gurma da ya za a yi a ce wai ai dan gidan wani ga gida na ina don haka alhaji hayya ya ce ina dan gidan alzuma za a yi ne don haka alhamdulillahi kun ga na biyu waɗanda za su yi muku wannan damben sauran waɗanda za su yi muku za su damben mota na gode za mu ga waɗanda na to da mota waɗanda na kai final a Kebbi final ɗin gwamnan Kebbi ga waɗanda na taho da mota alhaji hayya can da ba ta buguwa birnin Kebbi ana faɗace a kawo ta gidan alzuma to ga waɗanda za su buga motar tsakanin bahagun alkansala da bahagun manja su ne kai final birnin Kebbi don haka duk wanda Allah ya ba sa'a mumin bi in ba hagun manci Allah ya ba sa'a wallahi na bi in ba hagun alkansala Allah ya ba sa'a wallahi ba mu lawuci na bi duk wanda Allah ka ba sa'a mu duk ɗaya ne waɗanga dambe yanzu kamar ɗiyan mu suke wa haka cewa baka so kowa na buga dambe gidanka wa za ka ce baka so ko ka ce baka so wani ka ce so ƙarya ne ubangiji Allah ka tashe mu lafiya ya ba mu sa'a kuma duk mai wani babatu ka cewa yana tallan mota wai za a yi damben mota gida ne ƙarya ne ga mota ta gwamnan birnin Kebbi ga ta gidana ga mu kulli gare ni don hakan ga kai hankuri mai babatu damben na gidan alzuma za a yi ne damben na gidan alzuma za a yi ne haka kuka ce na Aisha ba zuwa daidai sai ga na Aisha daidai ya buga dambe kuma an sallame shi a tiyati an ga can babu yawa wajen zanda aiwai kuma akwai kai mai gidan dambe wai ka ce wai kai ga wanda kaka so baka san wani cirme ne ka ce wai kai a rayuwarka ta duniya in ba a buge na Aisha ba woka da zinta haika shi ka woka ta zinta haika na Aisha ya zo gidana
ba abuke shi ba ya zo gidana ba abuke shi ba kuma abin da ya saba gurma dana zuwa gidanka ba wani abu na ba dan gomba ne da agarin ka dan gomba ne ka kai gurma ka dan gomba bai dan ka ba dan gomba ba gidan ha gani in akwai gurma dan da zai koma zuwa gidanka mune wallahi gurma dan ainihi kuma mu na buga mu gurma da sannan ga su da duka su na kawo mota so Alex bakin cikin nan da kake ji aikin banza ne so Alex zuma muna tare da kai a nan daidai gidan dandanka so rade rade muke ji ga mutane da yawa suna cewa batun danben motar gwamnatin jihar Kebbi da Tanasiru kauran Gondu NUT wanda Alhaji ya kashi ankari ya dora wai ba za a yi danben motar daidai ba so kuma sai ga kana ganka tare da ɗan danben da bahagon macca da bahagon Ali Kansila kuma suna daidai tare da mota 307 wanda Alhaji ya kashi ankari ne ya ce mun gurma da na ƙasa ya dauki nauyin dorawa jihar Kebbi tarayyar Najeriya gidan danben President Haruku Bello birnin Kebbi so idan mutane masu yin tambaba ko za a yi danben ko ba za a yi ba an jawo motar nan daga jihar Kebbi ta sauka daidai ranar Alhamis so kuma hannu alzuma liga an saka mota naga an ba alzuma ki din wannan mota 307 so amma yanzu mutane suna ta turo mana wata jan mota wanda suna cewa dan dan mota za yi so kuma ni mota da na gani gidan alzuma tana da bana ta Dr. Nasiru kauran Gondu NUT da Alhaji ya kashi ankari sannan mota 307 ce yanzu dai muna tare da alzuma shine mai gidan danben daidai muna kuma tare da bulle wanda yake da su aka zo da motar muna tare da bahagon Ali Kansila sannan muna tare da bahagon macca da Aliyu Mandi alhamdulillah bismillah kura baki bude ne karawan babu kura baki bude na professor kawoji furo ba professor na ni dai adda ni dai an mai dambe a Najeriya wanda tsohon dan dambe wanda Allah ya ruha mu asiri ya kare ruha mu ya kare ruha mu kuma har yanzu ba su gidaje ne ban taba rabuwa da mutum guda ba kowa ina nan tare da abina radam Allah ya min baiwa ba yi na na bayin Allah ne duk wadanda yan dambe da ka gani gida na za su buga dambe duk wadanda yan dambe da ka gani su salata su zazu su ya hayyan talata su ba hagun manta su ba alif ba hagun alikan sala su za su yi dambe gida na ran Lahadin ka kuma da ikon Allah da yadda Allah mu duk wanda Allah ya ba mota wallahi mun bi mu dai a ci mota Alhaji ya hayya ciya man na ƙasa na gurmada shi ya ba kauran gwandu mota a cita kuma ta kasa cewa birnin Kebbi gidan kura kura baki bude wallahi ba ta wuce ran Lahadin da ikon Allah dambe zahirin nan duk wanda ka tunta duk wanda ka cinta wanda Allah zai ba wallahi zai bashi assalamu alaikum da gidan mun kina barin cewa ko gidanka za su kuga gurmaya za su kuga za ta zo yau da gobe haka wasu suke cewa shin gaskiya na koya wallahi ƙarya ne to masha Allah in Allah ya da damben sahi bakin damben sahi damben mota kauran Gondu ta kare nan gwamna zamuwa dambe wanda Alhaji ayyayarsa nan dambin mota Gondu ya kare da ikon Allah nan da sai wallahi duk wanda zai ci mota nan zai kita wallahi ba ta wuce wannan da ikon Allah to jama'a masu kallon mu kuna sauraren mu makallatan mu da suke birnin Kebbi Sokoto wanda suke zaune a Abuja muna son su yi gangami su sheko da gudu su zo gidan Alzuma Allah ya so nan na za a kula da Allah ya sa mu lafiya amin Allah babu sa'a Allah babu sa'a muna wala addu'a Allah ya barka ku